sannan in muka koma wani wuri za mu ga cewa shari'ar musulunci tana da nata tsarin dangane da abin da ya shafi azumi. Na daidai daga cikin tsarin shine ba a ɗaukan azumi sai an ga wata, idan ba a ga wata ba sai ya cika kwanaki 30. wannan wata na sha'aban da muke ciki ana kirgen shi misali kwana 25 yau, gobe da 6 da 7 da 8 da 9. idan magariba ta yi a sunna sai a taso a fuskanci ainihin yamma, ana neman ina ne watan nan ya faɗi. wannan shine abin da sunna ta tabbatar da shi daga ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa tara annasul hilala fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anni ra'aituhu fa sama wa amara an-nasa bi siyabihi. mutane sun yi kokarin neman ganin wata. Abdullahi dan Umar ne, sahabi ne, yake cewa mutane sun yi kokarin ganin wata. suwa yake nufi? Sahabbai. dan haka kokarin neman ganin wata sunna ne, kuma da suka gani sai shi ya je ba da labari ga annabi sallallahu alaihi wasallama. idda mas'ala ta taso, shin ana iya amfani da wata na'ura domin a ga wata, ko a amfani da wata na'ura domin ta taimaka zuwa ga ganin wata? malamai sun yi maganganu ga su kama haka. dukkan na'urar da za a sa wadda kai tsaye ita ce za ta hasaso mana wata, malamai sun tsoratar game da amfani da wannan. ita ake kira da turanci telescope. na'ura ce za a sa ta a ido haka, sai ta jawo kusa, sai ta jawo nesa kusa, sai ta washe duk wani abu da ake gani hazo-hazo ne, domin a ga abin da ake son gani a bisa yadda ya kamata a gan shi. wannan na'ura malamai ba su amince ta zama madogara a wajen ganin wata ba a musulunci. yo amma akwai wata na'ura wadda ba da jima wannan ba hukumar tsaro ta ƙasar America suka zauna suka kirkire ta. wannan na'ura ba ta gama yaduwa a duniya ba, kasantuwar jama'a da yawa ba su santa ba, shi yasa lokacin da bayani ya zo a bara a ƙasar Saudi Arabia akan za a fara amfani da ita, wasu kai tsaye sai suka ɗauka waccan ce wadda an daɗe ana inkarin amfani da ita. kai tsaye sai suka ainihin ba da fatawar bai halatta amfani da ita ba. sai aka samu wani malami guda ɗaya, shi ya ga na'urar, ya ga amfaninta, amma da yake ya manyanta ya tsufa, bai san yadda zai iya wa jama'a bayanin yaya take ba. shine malam ibnul mani', har yanzu wannan rikicin yana nan akan intanet, a bara aka yi shi'uwar haka. shi sai ya ce ya gamsu za a yi amfani da wannan na'ura. don haka 'yan jaridu suka ɗiba, suka fara ba da labari. malam ibnul mani' ya ba da fatawa akan ya halatta a yi amfani da na'urar ganin wata. tasha al'arabiya, tasha aljazira, sai rikici ya rude a ƙasar Saudi Arabia da waje, aka yi ta raddodi a kai. matsalar shi kuma ya kasa bayanin yadda na'urar take aiki. to zan yi amfani da wannan dama in ɗan ɗauki mintuna 2 zuwa 3 in yi mana bayani, domin waɗannan bayanan sun zo mana Najeriya, an sake kwata 'yar gidan jiya. su ma malaman da suka je suka ɗauko labarinta a Najeriya, mun yi taro da jiya da shekaran jiya da su a Kaduna a ofishin Jama'atu Nasrul Islam. da yawancinsu da suka amintu da amfani da wannan na'urar, sai dai kaico ba su santa ba, ba su san yadda take amfani ba. don haka waɗanda ba su yadda ba sun yi musu, su kuma waɗancan da suka yadda sun kasa bayyana yadda na'urar take. amma walillahi alhamd, ina nan a wurin na samu damar gabatar da bayani akan yadda take. wato na'ura ce wadda aka yi ta za a saka ta a waje a saman ɗaki, ba kai ne za ka yi amfani da ita ba, sai dai za ka dawo nan cikin ɗaki za ka haɗa ta da kwamfutar ka. haɗa ta da kwamfuta ta hanya biyu, kamar yadda aka sani, ko da waya ko kuma ta hanyar iska, wato wireless. wannan na'ura yadda ka ga kyamara da ake amfani da ita wajen intanet da ake ce mata webcam, to kusan irinsu ɗaya. ido ne take da shi, irin ido ainihin na abin da yake hasaso abin da yake nesa. su kansu hukumar tsaron lokacin da suka yota
sun yota ne ta hanyar ta rinka amfani da digital signal, wato irin hanyar da na'urar da ke sararin samaniya ta tauraron ɗan adam take haɗa kanta da ainihin wato wannan faifan dish da kake ajewa a ƙofar ɗakinka ko ƙofar gidanka domin ya rinka kamo maka tashar satellite. Za ka ga ana fara ruwa ya ƙarfi sai ka ga abin ya ɗauke, saboda wannan digital signal ɗin ko ɗan yaya aka samu motsi sai hoton ya motsa. Ba ainihin wave ba ce, ba iska ce irin ta rediyo wadda ko ina take iya harbawa ba. To sai suka haɗu da wata matsala, ita ce a daidai lokacin da wata ike zuwa rana tafi ƙarfin shi sai zama ta mamaye shi gaba ɗaya, ido ba zai iya ganin shi ba daga ƙasa. Wata na'ura da duk ƙarfin signal da aka bata daga ƙasa nan ba za ta iya ganin shi ba. Ita kuma na'ura an yota ne yadda idan gari ya waye sai a sa ta sai ta kalli rana daidai sadda rana za ta fito. Idan ta kalli rana sai kaga ta ɗan gyara kanta haka, domin ƙur'ani ya bayyana mana wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Ita rana take gaba, wata na binta. To amma zaka ga da safe galibi ba za ka iya ganin inda wata yake ba za ka ga ina wata yake daga rana ba. To sai aka yi wata da farko sai kai saitin ta sai ta kalli rana sadda ta fito. Ita na'urar tana kallon rana sai ta hasaso inda wata yake, sai ka ji ta dan gyada kanta haka, to ta yi saitin kanta da shi kenan. Sai ka ji ta dan yi bifin irin yadda text in ya shigar maka cikin handset ta yi dililin haka, to ta zauna daidai kenan. Sai ka barta sai ka ci gaba da harkarka. Idan yamma ta yi, wata kafin ya kai ga idda zai bayyana yana ɓoyewa, zai ɓoye da minti 5 zuwa minti 10. In har zai bayyana a wannan ranar to za a gan shi bayan minti 10. To daidai lokacin da zai tafi, rana tana dab da ta faɗi, a daidai wannan lokaci shi kuma wata yake ɓuya. To wannan ɓuyan da zai sai wannan na'urar sai ka ji ta sake ƙara. To idda ta ƙarar nan tana ce maka sun rabu da wata kenan, yanzu wata ya ɓuyan da daga nan sai ya fito idan ranar fitowar shi ta yi. Idan ranar fitowar shi ba ta yi ba fa, ba zai fito ba. To a daidai wannan lokacin taimakon da ita na'urar za ta maka kai musulmi shine za ta kai ka ne ta nuna maka daidai inda ya kamata ka sa ido da basira ka ga wata, don haka ba ita ce take ganin wata ba. Kamar za ta kama hannunka ne ta ce lalibe shi daidai nan, sai ta baka wuri, to sai ka ci gaba da dubawa. Domin duk wanda ya karanta alkur'ani cikin suratul kahf scientifically ta yi bayanin cewa rana takan fito dama ta kuma faɗi dama, takan fito tsakiya ta kuma faɗi tsakiya, takan kuma fito hagu ta faɗi hagu. Dr. Abubakar Imam a cikin littafin shi mai suna Ikon Allah ya bayyana wannan haƙiƙar fiye da shekara 50 da ta gabata, cewa rana wani lokacin takan fito ta ɓarin dama, wato takan fi ba da ƙarfi gabas amma maso dama, wani lokacin gabas maso hagu, wani lokacin kuma tsakiya. To tunda wata binta yake yi, idan yau ta fito dama ne, kaga yana binta ta ina kenan, ta dama, kaga ta nan zai faɗi, ta nan zai bayyana. In ka je kana nema a hagu fa za ka gan shi? Ba za ka gan shi ba. To shi ne wannan na'urar za ta kai ka ne ta ce maka dubi ɓangaren hagu. Kawai amfanin na'urar kenan. Su kan ba sun yi ta bane don ta taimake ka wajen ganin wata, sun yi ta ne domin ta taimake su wajen gano tafiyar wata kawai. Da rana in wata na tafiya ba a ganin shi, da daddaren yana tafiya fa in ya bayyana ana ganin shi. Sai suka ce to suna son su san da rana yaya yake tafiya, shine suka yi na'ura wadda shi wata yana bin rana, ita kuma wannan na'urar tana bin shi haka suke tafiya. To akwai inda in yamma ta sai ya ɓace, idan ya ɓace in ba rana fitowar shi bace to ba za a gan shi ba, sai kuma gobe ya sake fitowa ta gabas yana bin rana. Idan wannan rana ita ce ranar da zai bayyana, idan ya ɓata suka ce daga sanda ka ji na'urar nan ta yi wannan bifin, ta yi ɗililin ɗin nan, to daga lokacin nan zuwa minti 10 ka matsa, suka ce in baka gan shi ba to ba za ka gan shi ba rana fitowar shi bace.
don haka kun ga ashe ita wannan na'urar kaɗai za ta taimaka ne, don haka babu laifi musulmi su yi amfani da wannan na'urar wajen neman ganin wata. Musamman ƙasar China ta rusa kasuwar wannan na'ura, shine da na'ura ce wadda take da tsadar tsiya, amma yanzu ka shiga Jidda ka shiga Dubai za ka ganta ana saiwa riyal 20, riyal 50, riyal 30, ma'ana naira 1,600 na Najeriya, naira 2,000. Kawai abin da kake bukata ka makala ta ka hada ta da na'urarka ta kwamfuta. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To in ya tabbata an ga wata, to wajibi ne dukkan al'umma su dauki azumi. Anan ba ma so mu shiga sabani mai yawa wanda ya faru tsakanin Malikiya da Shafi'iya akan Malikiya na cewa ganin watan mutum ɗaya ko gari ɗaya ya wajabta wa dukkan mutane ko dukkan garurukan duniya. Wannan magana ita ce fatawar Malikiya. Fatawar Shafi'iya su kuma ita ce ganin watan mutum ɗaya ya lazimta mishi shi kaɗai ya yi abin shi, ko kuma ganin watan gari ɗaya ya lazimta musu su kaɗai su yi abinsu. Hakikanin al'amari abin da yake daidai a cikin wannan magana ita ce magana da Malikiya suka faɗi. Ita ce idan har aka ga wata a gari kaza, to wajibi ne kowane gari ya ɗauki ainihin wannan azumi. Sai dai ya kamata mu gane, a daidai lokacin da karfe 7 na almuru ta yi, wadda wannan rana ita ce rana 29, sai almuru ta yi sai muka duba wata sai muka gani, sai mu ce to yanzu daren Ramadan ya shiga kenan 1 ga wata. A daidai wannan lokaci a Amerika da Ingila suna nan da rana fau bata faɗi ba. To da yaya za ka iya wajabta wa mutanen Amerika da Ingila da Holland da makamantansu waɗanda ke yammacin duniya azumi da watan da ya riga ya faɗi kafin ranar su ta faɗi? Abu ne mai sauƙi. Shine in rana ta faɗi a garinsu in sun gan shi su ma shi kenan su yi. Idan ba su gani ba fa, wajibi ne su dawo su yi amfani da naku ganin. Wannan ita ce hakikar da mai wannan littafi ya tabbatar, mai suna taujihul anzar li tauhidil alamil islami fi sawmi wal iftar. Jawo hankalin musulmi game da haduwar kan duniyar musulunci wajen ɗaukar azumi da kuma wajen shan ruwa. Wannan littafi ya kamata al'umma su same shi, musamman malamai su karanta. Mutumin da ya shi bayan kasanto shi malamin hadisi, mutumin maghribul arabi ne, mutumin ƙasar ainihin yammacin duniyar mu ne nan, wato irin kasashen Tunisia, Maghrib da sauransu. Ya rubuta wannan littafi, ya kawo hadisai, ayoyi, fatoyin malamai, sannan ya tabbatar da wannan fatawa ita ce daidai. Babu shakka wannan fatawa ita ce daidai, kuma babu ainihin tantama akan haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Amma in ya kasance labari bai zo muku garinku ba game da ganin watan mutanen wasu gari, har kuka yi hukunci da abin da yake daidai gare ku, ba ku yi laifi ba a nan kuma. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Never miss an update.